bauta. Barhama ne sarkin magwani jalla ka tallata hajata. Barhama ne in waje gwani shaga barhama cikar bauta. Barhama ne shine karshe kuma jigo a dariƙa ta. Barhama ne barhama na an rasa gane waye kai ya kai kade. Ki salatin ka ga annabi da hakikar ka. Barhama ne sai da zara dole salatin manzon ka. Barhama ne alaye har da sharifai tsarkaka. Barhama ne ya kenan su ne ke tsara haƙƙinka ai haƙƙun. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai kade. An tijjani shag mai kyautata aikinmu. Waliyillah kai ne haske barhamu da muradina abu surafi a tsaninmu. Kai ke janzu ya tabar yin damunmu shauya kake ne. Na fara yabo a rai ba ranar dainawa. Barhama ne shan maulana barhama ne zan wakewa. Barhama ne shi ne dai sirrin da ke yarjewa. Barhama ne za mu rike ya kai mu ga sirrin kyawawa. Annabi ne barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Ni ko yaushe san barhama kalbi na. Barhama ne dan kauna ta yi ita ce ni ke damuna. Barhama ne yaban dama in yabi barhama tsani na. Barhama ne in dare ko da rana aikin ne ai shi din. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Shi mukaminsa ya biya suna ba suffa ba. Dosi jabi ne a sana nabi ya yi gaba. Tun babu gaba barhama tuntun ya yi gaba. In ma kansa tafakkuri sai kai duba ya yi ne. Tun babu alam barhama shi dan gausi ne. Barhama ne shi gausin mu zancen aikin Allah ne. Barhama ne ya wanzu tana da canzancen gaijabi ne. Barhama ne kuda kenan kun san aikin ya wuce nan fa ku gaggane. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Sake ban dama in yi wa in yasa dai. Barhama ne kai gaisuwa gunai in ce barka dai. Barhama ne kun san shi din gwaska ne maburar daidai. Barhama ne kama shi da kyau mu rike sha aikin ne ya yanke ne. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Kai ne ka faɗa su ulama wa bimbin mu. In mun danke su zafa mu gane aikin mu. Ba mu fargaba kauna ce ke damun mu. Domin kai ne hasken ne ke haska mu na musamman ne. Kawon bayi alƙiblar masana ne kai. Barhama ne dukkan masani gun barhama ya kasu da kai. Barhama ne in ka girma za fa gane da gausu ka kai. Barhama ne inda ka kai da shan Ibrahim muka kai ka fahimta. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Bamuradi na su shehu yahuza ya suka yi. Barhama ne sun yi ladabi da san barhama suke koyi. Barhama ne abin sada Abdulkadir mafurar yayi. Barhama ne ajikunmu dan saka wilaya ne mai gausi. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Ma'arifi shagibiri mai kare ne. A cikin kabari dukkaninsu su kai zaune. Kwanan malam kasan gausi gausi ne. To kuma zance shi dai barhama ai ya kai ne. Kun gane ne koko dai ba ku gane ba. Barhama ne kun gane wai me ba gausi ba. Barhama ne ya zance na ni bai kamata na boye ba. Barhama ne bai so ne ga Rasulallah ya annabi ne. Barhama na an rasa gane waye kai ya kai ne. Sai bulfai da kai ne shehi barhamu. Barhama ne shage Ibrahim gwarzon addini namu. Barhama ne Iman Isa
duk suna gun shehinmu barhama ne bai sama shehi ya bai wa muradinmu shehu ya yake ne barhama na an rasa ganewa ya kai ya kake ne ni ko yaushe barhama za na kira sannan na nutsa sai na biya injeran nan kan aikin ne muka san shehu muradin nan abban mu fita ushar jafar alƙibla na shehu ya kake ne Malam Yusuf na dabu abun koyi ne shi barhama ne shi ne darga guna na san babu ya shi barhama ne ya rike ummul wala zara uta kau da kishi barhama ne ranar mashar zafa ta bashi rabo babba ai hakkun barhama na an rasa ganewa ya kai ya kanke ne tsira yarda abinci kai wa sallalla barhama ne annabi sarki shine hasken abdalla barhama ne abban zara batuli ke ce alkibla barhama ne da muke kalla mu samu sirrin nan babba zahra'un barhama na an rasa ganewa ya kai ya kanke ne alhamdulillah yaban da nake wa gausina na rike gausi nake samun sirrin kauna sahibu ni ne a sha yabo ne gunnana kai mun dafa'i dan sirri na jahazin shakki birima ne barhama na an rasa ganewa ya kai ya kanke ne